So alhamdulillah wannan wuri da kuke kallo at least mutane 152 da kuma sarkin sun karbi addinin musulunci, kuma duk wayannan mutane masu bautan dodo. Jiya muna karatu nake cewa wallahi gwanda masu bautan dodo akan kiristoci, billahi allazi la ilaha illa huwa. Saboda shi ne bautan dodo fa dodo ɗaya kacal yake bautawa, su kuma kiristoci suna bautawa Allah guda uku, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, and they also believe these three are not three but are one. So gondo wanda yake bauta abu guda daya, kuma the most painful part of it shine kaga mutum, someone who is a professor, wani professor ne in even mathematics, but he believe in 3 in 1. Ya yadda Yesu Allah ne, Allah ne, sannan ruhu mai tsarki Allah ne, sannan sun yadda ukun nan ba uku bane kuma ɗaya ne. Wallahi tallahi gwanda masu bautan dodo kwaɗe, ko ne mai bautan dodo yana bauta dodo ɗaya. So alhamdulillah mutum 152 da sarkinsu sun karɓi addinin musulunci. Tun da kake a duniya ka daga mutum 100 da wani abu sun shiga addinin kiristiyaniti a lokaci ɗaya. Wannan ƙauye ne gaba ɗaya, kuma insha Allah za mu iya ƙoƙarinmu mu ga mun gina musu masallaci da islamiyya, mu samu malamin da za su koyar musu addini saboda kada a yi misleading ɗinsu. Wallahi muna gode wa Allah da kuma wannan nasarar, insha Allah ya saka da alkhairi.